adam sai Allah, wasu ba su so su bi turbar gaskiya. Mai rabo ka samu, marar rabo ya nema bai samu ba. Ikon Allah, sannu bawan Allah, mai azumi mai sallah, wanda ya rike sunna na lura ya bi farilla, ga wani ya rike gaibu. To bari in gani samu in je yi waya da wannan bawan Allah. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa barka da Allah, ina so a dan taimaka min da waya ne, zan kira dan uwana can birni. Okay, Allah sarki, to amma katin ba da yawa, ba yawa. Okay, ba da kyau, na gode. Mai rabo ka samu, marar rabo ya nema bai samu ba. Yawwa ina ganin ba ta cika ko? Yawwa ina kamar tashi. Yawwa tashi. Alo, salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina wuni, ina wuni. Na gajiya, ya gida, ya mutanen gida. Barka barka, yawwa ka gane mai magana? Malam Umaru ne na nan garin Tara. Ni ne. Yawwa to akwai wata magana da nake so mu da kai. Yawwa kana jina ko? Akwai wani abin alheri da Allah ya azarta ni da shi nan cikin gonata ta gangare. Akwai wani tudu yana nan tsakiyar gonan wanda duk shekara na shanye ruwa. So sai wannan shekaran sai na ce to bari in je in tona shi in ga menene abin al'ajabin da yake cikin wannan tudu duk shekara bai sha. To da ikon Allah ina tonawa kuma sai Allah ya azarta ni da wani abu. Wai ana ce da shi gwal. Wallahi gwal ne Allah ya azarta ni da shi. Gwal ne da ka sani wanda yake da mugun tsada nan birni. Shi gwal ɗin. To yanzu ina so in tambaye ka, yanzu shi irin wannan gwal ɗin nan mai ɗan girma wanda zai kai matsayin girman dungure yana kai nawa birni? Kai. To yanzu abin da za a yi zama bai kama ni ba. Zama bai kama ni ba. Yanzu abin da za a yi gobe idan Allah ya kai mu, yau zan kama hanyar birni. Yau zan je, yanzu nan zan je gida. Dama cewa ne zan kira ka, duk yadda muka yi da kai zai yi kokari in kama hanya. To shikenan yanzu ma kuwa yanzu zan kama hanya. Yayi kyau, na gode. Yayi sai ka ji ne, yanzu da yake ban da waya zan ba mai waya shi, don wayan ma wani makocinmu ne nan mai shago, Allah ya taimake ni na kuma an kai sa akwai kati. Amma na jace katin nashi kaɗan ne, zan ba shi in na kama hanya dai, ko a hanya in na samu wata waya tunda ina da number ka zan kira ka. Yayi kyau, sai ka ji ni. Yawwa to kaga yanzu zama bai kamata in je haɗa kayana in yi gurmi. wani in ya faɗi sannan wani sake cin Salamu alaikum. Kaman Jummai? To wallahi an samu nasara. Ko mai gida? Wallahi tallahi. Mai gida ka daɗe sosai ba. Dole.
na je nan na biya wurin gidan Alhaji, na biya wajen Alhaji, sai na je gida ban same shi ba, sai na tsaya na jira shi majalisa inda yake zama, sai gashi Allah ya kawo shi da mashin ya ba mu wani gida na kai gidan da ya yi gidan wancan matsiyacin kwa Ko mai gida? yaran sai yanzu zama ma bai kama mu maza duk magana za mu tattauna mu je gida mu yi ta zama bai kama mu To shikenan mai gida. shikenan Shikenan. mu isa yawa malam mai shago gashi To yake shi kenan gama na gode ya ki ba da mu. yayi kyau zaka ji kwana biyu bana nan zan yi tafiya To yana insha da Allah yayi kyau Yana na da gode kyau ba da mu. Dan adam sai Allah wasu ba su so su bi da gaskiya mai rabo ka saka marar rabo ya biya bai samu ba. Talatu Na mai gida. Sanda so. fito yau sani yawa kai to yanzu zama bai kama ni ba na ji na yi magana da dan uwana na birni ya tabbatar min da wannan gwatsin yana da muguwar daraja can birni ya ce kuɗi ne mai girman gaske don haka zama bai kama ni ba Talatu. To mai gida mu tattara kayan kenan. A'a ni kadai zan yi tafiya nan Talatu. Ba mai gida don an samu. A'a kin ga yanzu hanya ce ba mu sanya take ba dole zaki haƙuri in je in dawo tukunna in na dawo to kin ga zan dawo mana da makudan kuɗi. Mai gida amma za ka je da dan baba ko? A'a ba zan tafi da dan baba ba zan ba dan baba hannun ki nan cikin gari. Gida dan baba ba. Ina ma yake to ina ya hita. Ina na ganshi. Kana nan ma ya haka ƙara sa balani kadai yana gani da. Wannan yaro zai ban ciyan kai. Gida Allah dai shirya. Amin yanzu kin ga ba zan tafi da shi ba zan ni kadai zan yi wannan tafiya. Zan je in na je tik abin da hali yayi zan yi waya da ku tunda wannan makwabcin namu mai waya na zan kira shi in ce haɗa ni da ku ta waya zan je in zo mana da makudan kuɗi dan yanzu na gane shi Na so dai in ji ka yi wannan abin gaba. a'a Talatu ki dan saurara in na je zan zo mana da kuɗi can za mu koma birni mu tare ina ruwan mu da kawai Ka ce Talatu. zan sai mana dan kareren gida wallahi ai za a so miki kaya a'a kwantar so hankalin Ka shiga wannan dogayen riguna da nake. kwantar so hankalin ki Talatu Alhamdulillah. na jin mai Mai ga gida. gidan nan mun kawo To. gidan babu kowa To mai gida. mu kadai ne kawai kin ga gida Na gani mai. wallahi gida mai kyau To mai gida. gida barakallahu fa gida yayi Ko mai gida. wallahi yawwa kin gani ko yau a ƙara so ki gani shigo da jakan shiga mu gani yawwa na jin mai Mai gida. kin gani ɗakin ya ma fi wancan Gaskiya mai gida yayi sosai fa. in na jin mai ɗakin kama abin yi Da Allah mai gida kaka mana ƙauyenci wani irin ɗakin birni. Ɗakin birni haka yake mai gida. shi haka wannan mene Ai mai gida dan Allah mai gida na zuwa mai gida haba. Talatu duk ba wannan ba kin ga dare zai bari in tashi ga ina kayan nan na wani sallah yake Mai gida yana cikin farko kayan dan baba. ok to yanzu bari in shiga in canza kaya na sabbi sai ki zo ki dauko Tafiya yanzu ya ba za ka bani a'a Talatu da zafi ake bugun karfi dan haka tahiyar nan ba zan fasa ta ba yanzu zan tafi bari in canza kayan nan yawwa na Talatu tashi ki je ɗakin nan ki dauko min jakan tashi kai mai gida har kai kyau. wankan ya bada da ya baka bane. ita ce Amma mai gida ka cire hula mana birni. a'a ke ina wata hula mai kyau sama da wannan shiga ki dauko ta Kai mai gida wannan hula ba. shiga ki gani in sauri ne zamiyar ta kamar koko da idan ka kaɗan leko bai zama shiga ko birni ba za a ji
Yawwa Talatu. To mai gida kar ka je dai ka ga 'yan matan birni kamar A'a Talatu ai tsakana da ke ba wannan Talatu ai. mai gida kar ka je ka ga 'yan matan birni kamar A'a Talatu ina magana in ga wasu matan birni akwai matan da sun kai yin Talatu. to mai gida Ni da ke ai mutu ka raba takalmin ka la kala. ka mai gida wannan shiga ya yi sai ka ce ranar amarcin mu Na ga miki ai wankan ba ƙarya shi yasa. mai gida za ka je ka dan wanke kafan ta yi A'a Talatu ni da nake ba ƙauye ina zan je birni sai na yi wani gyaran ciki Talatu. ka sa kaya mai kyau kafa fari ta saka mai gida Sau kika yi to mata sauran mata su ga Dan adam sai Allah, dan adam ikon Allah, sannu bawan Allah, mai azumi mai sallah, wanda ya rike sunna, na lura ya bi farilla, ga wani ya rike gaibi ko rayuwar sakila wakala, dan adam kenan, dan adam sai Allah. Wani in ya faɗi sannan wani sake cin riba, magana ƙarshen zance ɗan adam ka yau Talatu zan bar miki wasiyar dan baba a kula da dan baba Talatu. Kin ga yaro ne wanda bai jin magana cikin gari. Kin ga kuma in ce ku ya ƙare wannan makwacin namu dan labu ku je ku anshi wani abu wajen wanda zai ringa haɗa mu da ku ta waya sai duk abin da yake tafiya kuma zan dinga ji ta waya. A kula da gida ta zan ja mishi kunne in ban haɗa shi ba kuma ke za ki ja mai kunne dole. Yau ya yi kyau na tafi sai na dawo. A yau muna so mu muku talla akan abin da ya shafi mai da kuma turare na gyaran jiki. Don haka ku kasance tare da mu a wannan lokacin domin ganin me za mu muku tallan shi. Na mata 'yan kwalisa ma abota gyaran jiki. Ina samari 'yan kwalisa. A yau mun zo muku da mai na na abota son man zamani. gyaran jiki da man gyaran gashi da kuma turare. Akwai su a shagon nan na Ashiru Gaison na 10 idan kuna bukata. Kama daga man gyaran jiki irin su Baby Care, irin su Caroton, Caro Fresh, Caro Rapid, irin su Pau. Sannan ba iya nan shagon Ashiru na 10 Gaison ya tsaya ba. Yana kawo mayuka irin waɗanda suke warke ƙuraje a jiki sannan da wani tambo na jikin fatan mutum. A ɓangaren sabulun wanka muna da irin su dudu soap, muna da irin su Ɓangaren sabulu ba iya nan aka tsaya ba. Akwai irin su Fresh Glow sannan akwai irin su Spakia. A ɓangaren turare kuma muna da Touch, muna da Tea Blue, sannan kuma muna da White Gold, akwai kuma After Sleep, muna da Professional. Ina ma abota gyaran gashi. Ina amfani da Rasta Coil. Ina amfani da Black Magic kamar haka. Yana da kyawu matuƙa a wurin gyaran gashi. Man gyaran kai ko in ce man da ake wanke gashi. Akwai irin su Body Shampoo, akwai irin su Broton, akwai su Clement Shampoo. Ina ma abota son man gyaran kai. Ku kasance tare da ni domin jin wani kalan mai zan nuna muku. Akwai Black Magic, akwai Petal, sannan akwai Falcos, sannan akwai Dallas, akwai Herba, sannan akwai Apple, akwai Venus. Yana kawo irin su makilin, irin su gam na lalle, irin su abubuwa dai daban-daban. Don haka kada ku bari a baku labari, ku kokari ku garzayo shagon Ashiru Gaison na 10 domin Shagon ganin me ya zo Ashiru muku a da shi. bangaren gyaran gida kuma muna da mai sasanci kamar haka, muna da mai bulala kamar haka. Ina maza waɗanda ba sa iya gansar da iyalansu su zo ga mai zabo. Ba iya nan muka tsaya ba, akwai magunguna na basir, akwai na sanyin mara, akwai kuma na sanyi mai hana mace ɗaukan ciki. Sannan kuma muna da magani medicine Islam kala-kala na zamani. ba iya nan shagon Ashiru na 10 ya tsaya ba. Yana yin aski kyawawa kamar haka, ski da kuma fon da kuma galans da kuma ricardo. Sannan yana yin aski kamar na kaina idan ka duba za ka gani duka a wannan shagon ne ake yin su. Mai bukata idan kana son wannan aski za ka iya garzayowa shagon Ashiru na 10. Ina wayanda ba su san inda za su samu shagon Ashiru na 10 ba. Ku garzayo a nan babban layi daidai gun shagon
bula ma'audu Kano ne opposite da shi. Za ku samu wannan shago a nan gurin, sannan kuma za ku samu duk abubuwan da kuke bukata. Ga wayanda suka yi nisa suna bukatar namba ko ta kira ko ta WhatsApp, su tuntube mu a nambobi kamar haka. Yanzu duk ba wannan ba. Ina Jummai. Da gida tun da za su tabbata dawo babba. Ta ita ina ta je. Kin ga na aike ta. Ta ɗauko shinkafa, ta je ta kai shinkafa, ban gane ta ba, na tambaye kika ce mun kin aike ta. Na je masallaci, na je na sallah, na dawo ma kika ce kin aike ta. Yanzu gashi har Alhaji ya zo ya bamu wannan gida. Yare ina take shiga ne? Da gida ta je talla ne ta gurin dan ma gaskiya. Kalmi? Talla. Da ki nemi mu shirya. Mai gida. Ni dai dama ina tunanin cewa Irina dan ba ke kika aike ta ba. Shine sa kike mata wannan abu. Allah ya mu ma'aikatar Allah ji kai mutan ne kafa yariya nan tun lokacin da uwarta ta rasu ni na sa akwai damuwa mata sai a hankali yanzu yariya nan fi sabidillahi a ce ta je talla to talla ne a'a mai gida karka zage talla ne shekiyar fa mana ya za a yi ba zan zage talla ba kin san talla matsan take kawa ne a cikin garin nan yanzu haka mai gida da shi muke soran ce fa ne mai gida ba wani kuɗi kake ba mu ba haba mai gida karka zage talla mai gida a'a wato ni yanzu kire na da abin da nake ke a'a mai gida talla ce za ta rike mu to tana da tare mana wani hanya dole mai to yarinya tun kafin a wurin uwarta ba talla ake ba kuma sannan na aure ta na rike ta sannan talla to lokacin da ka aure uwarta da yanzu mai gida ɗaya ne to talla daga yau ma kuma fa yanzu dare yayi tsakani da Allah zai kamata yanzu in je gon tashar yan mashin in kwana da sassafe kaga sai in kama hanya sai wuri abinda za a yi kenan yanzu bari in tashar yan mashin ba a muna sallama a wajen nan dawo nan ki zauna ki kula kar ki taka muna yara akwai yara wajen nan za ki zauna ke tafe da ke gaskiya boka ina zargin kamar an jefe ni jifa boka ke kalli nan aikin kina da wahala sosai saboda an miki sihiri sosai akwai kawayenki ciki akwai kawaki Aisha akwai Bintu akwai Talatu cikin wannan aiki naki ki sani wannan babban aiki ne amma kin zo gidan waraka saboda aikin ki zai ci abubuwa da yawa aikinki muna bukata abubuwa har na kasar Rasha daga yau kawai ba a sake yin talla daga yau saboda in dai talla ce za mu ci ba zai yi ba talla ke kin san matsalar talla take kawo yanzu idan bata sayar da kayan nan ba yake so ta yi za ta ma sai da mai gida a'a misali na kawo miki in bata sayar ba ya za a yi to mai gida tun da ka hana ta zuwa talla ba abin da za mu kare cikin gidan nan daidai da manda kai za ka sai a'a ni yanzu ai ba wannan maganar da kai miki ba haba mai gida shine mana to ita talla dole da ita ne za a ci tuwo kar da sake To dai ta muke kar ta kara talla ce za mu ci in ba a ci tuwo ba a mu kwana hakan dole sai da talla ne za a ci abinci sai da shi bana mai gida kina so ki lalata rayuwar yarinya kawai yarinya ne kina so ta lalace kawai shi ne ba wata magana shi muna bukatar hanjin raƙumi muna bukatar hitsarin doki muna bukatar hanjin kwaɗo muna bukatar kwandawisu muna bukatar zuma babbasu kai boka yanzu duk boka wayan abubuwa ina za a same su ke baki san inda zaki samo su baki ka zo wajen mu to mu muna da hanyar da za mu samo su
Ke wannan aiki mai sauƙi ne ai. Muna da su ɗan baƙi, muna da su ɗan dangule, muna da su makadudu, akwai aljanu ya majuju, duk suna nan. Kin gani ko? Ga kwarnan ya iso. Kin gani ko? Ya gagara haƙurin jinin nan da muka alƙawari da shi gashi ya zo karɓa. Yanzu jinin ya zo karɓa kuma gashi an samu. Yanzu za mu bashi zai wuce. Kin gani ko? Ya zo karɓan jinin ma yanzu da muka alƙawari da shi. To ga jinin ma ya samu. Gashi. Gashi ka zo ka karɓa. Kin gani ko? Ya karɓa kayansa. To wannan dan kin kawo su ba komi bane, mu muna da inda za mu samo su. To yanzu bari zan ɗan ta waje in samu mana abin da za mu ɗan taɓa. To mai gida Allah ba da sa'a. To a dan kula da gidan nan da Allah, kin san gidan mutane kuma da Allah kula da shara. To shikenan ba mu. Kin ga wancan gidan ma abin da ya kore mu kenan. Allah ki dan hura wuta ka dare, ko ruwa ne da ki dora shi haka nan. To shikenan. Ko ruwa ne ki dora shi. Kin zo da wani abin da za a ba su? In ba ki zo da shi ba kuma mu za mu sayar da za mu yi. Kuɗi mana. To a sha nan. Ki rufe idonki. Buɗe idonki. Tashi tsaye. Ki kula kar ki taka mana yara. Nan za ki tsaya. Juya kalli yamma. Kalli kudu. Kalli arewa. Kalli gabas. Yayi kyau, yayi kyau. Ki diba ki gani. Ki diba ki gani kudin da kika sa ina suke. Masu aiki sun ɗauka sun je wajen aikinsu. Idan kika fita, kika je gida daga kin yi mafarki ko kika ji gashin jikinki na tashi to ki dawo. Aikinki ya fara kamawa. Kin ji abin da na gaya miki? Dan da haka yanzu aljanu sai nan da na ce miki ki kalli gabas da yamma. Akwai abin da suke dibi. Kuma sun ga abin da suke so a jikinki, dan da haka an gama aikinki. Ki fita ki bar min gidana da baya-baya. Baya-baya. Sannu bawan Allah mai azumi mai sallah, wanda ya rike sunna na lura ya bi farilla. Ga wani ya rike gaibu rayuwar sakila wakala. Dan adam kenan, dan adam sai. Assalamu alaikum. Wannan tarimu. Waziri, ana lafiya? Lafiya kalau Ya gari? ya harkoki Ya kuma. kake to? Lafiya kalau Kan sanuwa. Alhamdulillah. sannu. Wallahi yanzu ma kawai na fito ne na je da cikin yaran nan kuma ban same su ba, kawai zan koma gida kawai kusa gashi na muka haɗu da yaran nan. Yaran nan dan gidan malam kuma. Kawai yaran nan kawai zuwa ya kawai ya ba su ni kawai yaran nan ya wuce tiya. Har da faɗo ne saman zana. Haɗuwa waje. Faɗuwa. Inna. Ashe maganan da me masu ne Malam Yakubu. Malam Yakubu ya kawo ta. Shi da gaske. Da. Yanzu mun tabbatar kuma yanzu yaron nan za mu ɗauki mataki a kan yaron nan saboda yaron nan abin na gani da ido na wai an gaya min bane. Abin bai daɗi ba. Yaron nan bai da mutunci, bai da tarbiyya, Abin bai bai da daɗi ba. mutunci, bai da tarbiyya yaron nan. Yaron nan ubansa ya ɓata yaron nan, Na haula. bai mishi tarbiyya mai kyau ba. Yaron nan ya lalace. Su biyu ne. An kwana biyu yau. Na zo na samu yaron nan nashi ya sato nama ya kawo min gidana. Cikin gidanka. Na ce Nama. na kai mai kara na ce mai gahi nan dan shi yana sato nama yana kai ma diyata yana kai min gida, wai yaron nashi wai shi ka son diyata. Kai kana gana auren nan zai yi? Wannan iskan yaron nan shi zaka ɗauki ɗaya Ya ka ga bashi. da ki diyata in bashi, ai ko uba ne bai Hala isa sai ba. baka da kana ɗauki shi Ya ka ba isa. wani. Ka Malam nemi yaro, ka warware nemi yaro mai tarbiyya mai hankali ka ɗauki yadda ka bashi. Wannan ba wanda zaka ba mata ba. Jummai ce ma dai ba ta ci. Baban nashi ma ya yake da balle yaro. Wallahi. Inda ce baban nashi yana da hankali shi ne na ɗauki ɗaya ka bashi. Saboda baban. Ka gani? Baban ma Baban mahaukaci ne ba.
ni yanzu zan tafi, ni yanzu na ɓace ki, zan tafi gida in je in canja kayan to waziri a isa lahiya ni ma zan ƙarasa nan cikin gari haka za a je a ɗan nemo abin da za a kai gida. to yayi to wallahi yayi na tafi zan dan shiga zan kasuwa. yi maka gida saboda Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Abdurrahman, wanda kuka fi sani a shafinmu na TikTok da YouTube mai suna Hausa Film Cameroon. A yau ina so na muku wata talla wadda na san za ta yi matuƙar ƙawatar da ku kuma za ta yi matuƙar birge. A wannan shago da kuke gani mai suna Yarima Abdul 3-in-1, mun kawo muku kayayyaki daban-daban, kaya na ban mamaki wanda muka duba ra'ayoyinku da abubuwan da kuka fi so muka kawo muku. Daga ciki akwai wannan rigar ta mata, riga ce mai kyau, sannan kuma za ku same ta a wannan shago namu a farashi rahusa, a farashi mai sauki. Sannan bayan su akwai rigunoni daban-daban kala-kala, ga sunan kala-kala, wayannan duk kaloli ne irin na wayannan design. Kuma akwai irin wannan ita ma ga ta nan wadda ba ta da stone ita ma. Sannan ga wata ita ma doguwar riga, sannan wannan ita ma duk su ne. Sannan uwa uba ga wannan riga ce mai sauki, sannan kuma farashin ta yana da mugun sauki. Idan kuna so za ku iya siyan ɗaya, sannan za ku iya siyan sari a wannan shagon. Sannan bugu da ƙari, ba a iya kayan mata kaɗai muka tsaya ba, akwai kayan maza da muke kawowa, kama daga shadda, yadi da sauran kayan maza material. Daga cikinsu ga su wayannan duk kayan maza ne da wayanda za ku gani a cikin jikina ma. Sannan ga wayansu nan muna kawo anko na gayu, sannan muna kawo guda ma zubi, akwai zubi na monograph kamar irin wannan kenan, sannan kuma da irin wannan su ma kun gansu duk kayan maza ne, kaya ne masu kyau sosai. Na san za su matuƙar birge ku. Muna kawo shadda su ma haka pieces wanda ba ɗinka ba, sannan kuma muna kawo ɗinkakku ma, sannan muna kawo hulunoni irin na kaina da kuke gani, muna kawo kayan anko kamar yadda za ku ga mu yanzu haka. Bismillah, ku so mu gani wannan kaya da kuke gani, kayan anko ne wanda gayu waɗanda suke son su yi aure anko, za ku iya fitowa anko kamar haka na yadi da kuma shadda, duk a wannan shagon namu muna wannan aiki da kuke gani. Sannan huluna ma kowane kala da kuke bukata za ku iya samu a wannan shagon. Don haka ku ci gaba da bibiyan, sannan ku kasance tare da mu a wannan shagon domin siyan kaya a farashi rahusa. Sannan ba iya nan muka tsaya ba, muna buɗe account ɗin OP kamar haka. Account ɗin da za ka iya samun shida a wahala sai ka je Najeriya, sai ka bi layi. A wannan garin namu mun kawo muku hanya mai sauƙi wadda za ka buɗe account ɗinka na OP a farashi rahusa ba tare da ka je ko ina. Muna so mu muku talla akan abin da ya shafi mai da kuma turare na gyaran jiki. Don haka ku kasance tare da mu a wannan lokacin domin ganin me za mu muku tallan shi. Na mata 'yan kwalisa ma abota gyaran jiki, ina samari 'yan kwalisa. A yau mun zo muku da mai na zamani, man gyaran jiki da man gyaran gashi da kuma turare. Akwai su a shagon nan na Ashiru Gaison na 10 idan kuna bukata. Kama daga man gyaran jiki irin su baby care, irin su caroton, caro fresh, caro rapid, irin su pau. Sannan ba iya nan shagon Ashiru na 10 Gaison ya tsaya ba, yana kawo mayuka irin wa'inda suke warke kuraje a jiki, sannan da wani tambo na jikin fatan mutum. A ɓangaren sabulun wanka muna da irin su dudu soap, muna da irin su ɓangaren sabulu ba iya nan aka tsaya ba, akwai irin su fresh glow, sannan akwai irin su spakia. A ɓangaren turare kuma muna da touch, muna da tea blue, sannan kuma muna da white gold, akwai kuma after sleep, muna da professional. ina ma abota gyaran gashi, ina amfani da rasta coil, ina amfani da black magic kamar haka, yana da kyawu matuƙa a wurin gyaran gashi. Man gyaran kai ko in ce man da ake wanke gashi, akwai irin su body shampoo, akwai irin su Broton, akwai su Clement shampoo. Ina ma abota son man gyaran kai, ku kasance tare da ni domin jin wani kalan mai zan nuna muku. Akwai Black Magic
akwai petal, sannan akwai palcos, sannan akwai dallas, akwai herba el, sannan akwai apple, akwai venus. Yana kawo irin su makilin, irin su gam na lalle, irin su abubuwa dai daban-daban. Don haka kada ku bari a baku labari, ku kokari ku garzayo shagon Ashiru Gasan na Goma domin garin ne zo muku. A bangaren gyaran gida kuma muna da mai sasanci kamar haka, muna da mai bulala kamar haka. Ina maza waɗanda ba sa iya gansar da iyalansu, zo ga mai zago. Ba iya nan muka tsaya ba, akwai magunguna na basir, akwai na sanyin mara, akwai kuma na sanyi mai hana mace ɗaukan ciki. Sannan kuma muna da magani medicine Islam kala-kala na zamani. Ba iya nan shagon Ashiru na Goma ya tsaya ba. Yana yin aski kyawawa kamar haka, ski da kuma fon da kuma galans da kuma ricardo. Sannan yana yin aski kamar na kaina idan ka duba za ka gani duka a wannan shagon ne ake yin su. Mai bukata idan kana son wannan aski za ka iya garzayowa shagon Ashiru na Goma. Ina wayanda ba su san inda za su samu shagon Ashiru na Goma ba, ku garzayo a nan babban layi daidai gun shagon Bula Ma'audu Kanoni opposite da shi. Za ku samu wannan shago a nan gurin, sannan kuma za ku samu duk abubuwan da kuke bukata. Ga wayanda suka yi nisa suna bukatar namba ko ta kira ko ta WhatsApp, su tuntube mu a nambobi kamar haka.